muna buƙatar matasa masu hard work, a koya wa matasa himma, su zama masu dagiya, masu jajircewa, su gane the law of success. Muna university muna rubuta a jikin duk littattafanmu, hard work and determination are directly proportional to success provided prayer remains constant. Sai ka hada da himma da addu'a. Han tambayi wani malami ya ce akramaka Allah, ina so ka bani abin da zan jika in sha ya sauke min haddace alqur'ani. Yace akwai. Ina dai haddan qur'ani kake so. Yace ka je ka samu kaucin dagiya, itacen dagiya kenan ko, ka hada da sassaƙen himma sai a jika a sha. Kun gane ko? Da kaucin dagiya da sassaƙen himma sai ka hada su. Yace ka sha kullum daga nan har ka mutu, kullum ka sha da safe, ko kuma daga nan hadda ka haddace Qur'anin ko, ka sha da safe, ka sha da rana, ka sha da yamma, ka sha da dare, ko bacci ka farka da dare ka dauka ka sha. Ma'ana ka zama kana cikin dagewa da himma koyaushe. Shi kadai ne abin da zai baka nasara. Sai ka yi himma, sai ka dage. In ilimi kake nema, sai da himma. In dukiya kake nema, sai da himma. Idan matsayi kake nema, sai da himma. Shi sani tamkar uwa ne, gun maraya ko uba ne, shi sani ma garkuwa ne, ko ga mai tsoron gari ne mashiginsa ba zai rawar kafa ba. In ka samu sani riƙe shi kyam da ƙarfi, kar ka bar shi. In ya kubce lalubo shi, wanga zance ba shi tashi kai ba ka rasa yin muwafaka ba. Sai ya ce maganin samun sa himma. Sai ka dawwama in ka soma, komai wahala ƙazama, rungume ilimi da dama. In ababin kasuwa ne sai ka ce rungume sana'a da dama, raggo ba za ya sha zuma ba. Maganar himma za ka ga a Hausa akwai karin magana, a Turanci akwai karin magana, a Larabci akwai karin, ba yaren da bai da karin magana kan muhimmancin himma. Yaro ba ta hankalin dare kai suna, ko ba haka ba? Success comes after tears, bijiddin la bijaddin kulla majdi, fahal jaddun bila jiddin bi mujdi. Ba za ka taɓa cin nasara ba. Wa shammir idha rumta najata wala tanam, falaysa yunal al jiddu illa bi kokari, in ji wani mai hikima. Yace don ka gane ma maganar kokari ake, baitin ma da Hausa zai karisa shi. Sai da dagiya. To dole mu koya wa matasa wannan a rayuwarsu.